Na karama na a ci ban da kuɗi ba zan ɗauki ATM ɗin babana in bankin ce shi ya ci ba min kuɗi yalla. Salamu alaikum. Me aikin banki babana ci ba min kuɗi ga ATM ya mance da password. A ba da ka gaba shi ma ka mana wallahi sai ka kira baban naka sannan zamu yadda za yi mu ba kuɗi mu banki ma ka maki. A to ba ka da yanzu zan kira babana babu dama bari ina zan boya in kira babana bari in kira shi. Zana in waya da shi. To yayi babu dama. Hello. Allah na mai shi iskanci wai bai bani bari in yaudare shi in awa waya na daga da babana. Hello baba. Ni na Lil Fresh. Ka mance da password? Baba to okay wayo shin ka tashi. To ya babu dama bari in mai complaint. Na kira baba ya ce wai babu damuwa ka bani kuɗi. To da ma shi bayan da mu banki gobe cikin zari baka. Na gode manaja san baɗo min kayan. Ka manta da kuɗin kuɗin ga su da wannan gana an banya mai. Wayo wallahi na gode manaja Allah ya ma albarka manaja Allah sa ga malaya. Kuɗi bura uba ka yi dole in bura uba na yi kuɗi wallahi Allah bude mai akawun ka sami kuɗin ga kuma ka kawo mu kowa password dina. Kai mi a tunan ya rubuta bankin ka tunan kuma wani password ya sama. Waya ka san ana sa su kuɗi wannan password wanda baya ga wanda kowa bai gani zaka same. Wayo duniya kai bura kun ɗibi kuɗi na wagga miliyan guda wallahi dole in jayen mata bari mu je mu gai. Bura uba har da gidan zuci na ti wallahi ba da kita ta kai na ma hasa same su gaba ɗaya. Na manci. Ina lalbai zama wala an kunna kai mun gana na lokaci yayi an kunna. To baki da matsala wallahi ni yanzu mai kuɗi ne. 752 ne. Bura uba kai yau za a yi bura uba wallahi. Baki da ma baby. Dole ka tura min. Ta. Ya daga dole in tura mai kuɗin nan kayan sun kina kai wallahi. Bura uba wata rawa sai ni. Kuɗi maganin jarabar duniya sallah maganin wahalar lahira Allah ya sa mu dace. Babu kazin ana bai mu kuɗin maganta yaro na ke wallahi ba kuɗin ƙwarai na ba wani gida na kai. Bora wallahi ko sisi baki ci. Babban celebrity mu na duniya na satan ga shi na Lil Fresh baban yalo. Ho daɗi sannan kuma gwamnati na tuguma ta da dalar naira miliyan 47 da mauka ga na bada ta akai gidan kaso na shekara 9 idan bai biya kuɗin da ba wasbinallahu wa ni'mal wakeel inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajini fi masibati. In kuma karo da karo yanzu haka mun kama gidaje ne da hilaye ne sai ya biya su kuma ya belo su kun ga hoto ne na allahumma ajini fi masibati. Kai shi da ma haka kida rawa kamar dabba da kai za haɗa baki a cuce ni Allah ya sa tsakanin na da kai don bolo ba mai hoska kamar taloji mai bauta bakin ciki ko ni ba so da haka magana ko miyan kai to Allah ya fake miya ya kwai kana ton gaba ya kai da Allah kai shi ni wallahi ba ma so abin nan kai ba ya tuna kai baka sa abin nan kai ka haɗa baki a haka man na da baki an kama ka mutane na kan bolo ba kai mutane in ya kai mutane wallahi ko abincin gaba ka ci mina yake Allah dan baya wallahi baka taba ci ba tun rawa kamar na ci kasa idan na samu dokaka wani ya kai ya yi fake Allah kun ya fitin ya kace maut ka can Allah ya faɗa ba ni ya faɗa ba ka ji tsoron Allah ni jo ne ya faɗa ba gaskiya malamai to ban shi ne kai rigo kuma kamar shi nan wuda ni wai yayi wa'ayin ya kai ma ka gane ka wallahi sai kai mina yace bana da bara kuɗi sai na mata ta da daya na sani shikenan ni da rage shaye mai yakon kai Lil Fresh ni na Lil Fresh in ya cika mutanen ga su na wannan gara gani gaba dan su nan to ya ba kai mai Lil Fresh in je arzikin ya ka riga ka yi biyan yi mace maman yalo ku kuma ku bi can ya yi daidai ni wallahi yalo ina da tsoron baban ku bai da rayuwa yana sai mu wallahi baban ku da sai mu ni baban yalo ya sai da mata ta da daya ne wa jo Allah daga cewa wallahi ya sai su kullum min uwa ta ko in kashe kada malami na kai Allah baban yalo ne zaka ci shan mace kai yanka wallahi kuɗi zaka banda yaran mata ta kuma sayin ta ni kai to Allah ni ne dan baka ka ci shan shu ni babu yana kuɗi yan baka kashi jama ka ci shan mace kai yanka na ga talocin ga yanka na banya inna lillahi wa inna ilaihi don Allah kai hakuri get out na rantsa da Allah kai hasara banza ba ma ji ba ma hukunci ake shi an yi macen maya 10 walla duk abin da mun ka za mu can maya shi zaka faɗa an ca kun ba mu faɗa ma komai a can maya walla haka dai zaka ba mu an ca ina sauraron ku faɗa muna mini ka so in ci wallahi ban sani ba can maya wallahi da Allah da baka faɗa ban na cikin rayuwar mu ba wallahi Lil baka fucewa janga to tambaya ta biyu mi ya tambaya da za ku mai ina sauraron ku waɗa mini ka so in ci na biyu wallahi ban sani ba wallahi ko taro kana cikin yanayi wallahi kai ma mun ka sai zuwa baban yalo tambaya ta uku ina sauraron ku faɗa min tambaya ta uku me ya gori na babban kullun ga kai kowa kuɗi kai kowa zama babban celebrity wallahi Allah ya ce ka dan bura ba amma da gidan kwana ya tsara yawa wallahi mama makka ta ruwan zaman banza kai wallahi ni Lil Fresh baban yalo barin boko zan biyo a ce ina ta yi ban ganiya tun a zo karatu ɗin ga wallahi komai ban gane ina da rajuna wayo kaga da kaina wayan fara slow mind on the garden homa
wallahi akwai matsala kai cu Allah ku ca ko mace ne an ci Allah akwai bai ba gudu ma wani ca amma wallahi ba ku da mutunci lecturer shigo cikin aji ko gaishe shi ba ku dan bolo ba mara albarka wallahi ku ji tsoron Allah za ku mutu wallahi Allah malami ya ansa question 2 in ka tambaye mu amma wallahi ka malami don Allah malam ka taimaka ka da mi ka rubuta kai gowa cikin makarantar mun kullu fil baban yalo kuma don Allah don annabi ka makarantar mu wallahi ba mu iya da ka don Allah ka bar makarantar ga haba malam wallahi don Allah don annabi ka bar makarantar ga haba malam don Allah ka bar makaranta ta mun kore ga wa Kastin wallahi dole in canza rayuwata har da malaman makarantar boko sun tsane ni wallahi alamun kuɗi zan yi bari ma in tunani ka dan iska ma zan zama mara rubuta malam ka ciwa kake gani illa ka ci tsoron Allah lilbert kai ka zama dan iska a di ba ki gani na ɗaya ne a juma'a wallahi na yi kuwa da tun da mun gama jigen gama ce mun ga mai gida cika malamai an ce na ce maka wallahi haka kuma san bura uba da annabi wani matashi ya bura uba da ya gama digiri bari wada mu na halal alfansa wana mana ji mana na halal to ayo ta annabi alfa ba mun ya ba jama kace mana ja ka fada mana kuriya ina ba ku labari dama wani gaye ne kai ne na ja ya ta hada hankali da dafin uba ne akan ya samu kuɗin sayan wuyi kan bura ba amma ya gama lafiya mai gida lilfres ne dan ciwo da ya ga cika fata da na shi wanke amara walima yanka bai ga dukkan zuwa kai fafo mai lalle sarkin ku da yake amma wallahi ke ma tunigen wallahi ke bai badar dariya wallahi ki san duk abin da aka ce ne ina zuwa tun da bayana za a yi banda talaka su masu kuɗi ko ba komi ma ja kaja ma ja daɗi ma sana lilfres ko kuma in ce muku suna na yalo insha Allah za mu ci gaba da kawo muku komai dukkan mu kamar yadda muka saba ta YouTube channel din mai suna Lilfresh TV. Wannan sana masa kun zo na bani. Da Allah da baka dai ban ni Lilfresh ne sai cikin yanayin da nake. To dai na da an gaba mu da dubu an ka san yancin mun ka zabe shugabanni sun gabar mu cikin wahala. Waya talla ya bace shugabanni bai kyau ku bari mu riba maganu wanga bai mutu ba in yana nan da rayuwa sai mu mai ta. To ai ko ci amana magoya bai da kyau. Kan mu yau ma wallahi talauci da yunwa da mugun yanayi ina sun kama yar tunanin Najeriya. Lilfresh ya ce 2020 TV a zaɓi cika malami. Kan bura uba wallahi ni Lilfresh an gunganin abu ɗaya ga to ma yarmi wai shi na kallon abokan amarya wai fashewa da kuka ɗaya wai wallahi ya gaga wallahi ya idan ci uban ka don uban ka nan tabi da wai ya ba ta auye waya wuli ke da bai ke wuri da yin bai shi bai wanda ya ce na suke wata shi likita don Allah sun nake kai mai allura da bai sake ganin kyawun kowace yare yan ba da ya daba ko cikin buhun tonka dai na kai ta kan mama no Allah ka shashi kan shashi Allah wallahi ma an finnan kana dai ku dai ku ce bici kai babban kudin bulaye tukun ga wani to suka ti kamar talauci wallahi wallahi yaran ga masu rena ne wayo kyau wayo finnan bai kyau bai mutu ga kallon finnan wayo ba miya ne kije mu da amma wallahi rusi na ci uban goyo raina ba ce ki wallahi na ti wajen shi an kore da ko sisi ba ba da ba bai bi gaban ma zan ci ubanka wai wa fakin ciki na bude YouTube channel sabuwa to Lilfresh TV an ki zuwa mi subscribe kuma an ki zuwa Instagram iPhone din na Lilfresh TV an ki kuma ga TikTok din na Lilfresh TV bai wallahi tallahi bai bi ga da wallahi dai muna da wasu ga mutum abinci kai zai ci uban gon bagwar ci abinci kun so gonon sai gumi yake wallahi bai kan mama wallahi mama ka kastan wallahi wayo Allah wallahi suna ci abincin ga cikin jiki na daga ji wayo an ta wayo bakin ciki wayo ne Lilfresh kan mama Lilfresh mi Allah kan sama aure kana ganin da yadda na te nema a shi ma wata mai primary school da ita yarinya ta kan mama kan gama yadda kan amma wala baka da mutunci kana ganin o yarinya da na tobe da daya primary mu yi su ya kashin kai da ta hito ta dibe ni baka ta ce Lilfresh wa yanzu baka yi aure ba mun fa shama mai ta aure da a haka da yi da na yi lokai zan ban mai ta amma wala kwana biyu sai ka suke ta na aure wallahi na fashi ka bani kunya wai kana matsayin baba an gowa an ta daura aure na ce wai na hasa aure wai shi kana ka ce kana so yare a to miya ka so yi malal bai daura bai ka ce baka so yare ga ni kan ni ce aure mai ta a kaga baban ango ya zama ango kun wallahi baka auren da ya tantaya ha kidi lo she kurumin kadai wallahi babu Lilfresh ya kawo aiki gidan gadan wallahi sai mun bata bugu gashi mun ga mata makircin mata amma na Allah kake banna mana kana ganin yana da mun cosmet din ta ha abu kana miya ba sai ba mun nan muna so a wani an tuwa na wani aure na ta sa auren ta shi ganin baba ce aure mai ta matsalar ma da annan ta yi mamakin ha kai lo ni Lilfresh na gaji da uku wallahi sake uku zai wallahi kariye ne
Ilbish na jan cuce ne ta tana sun ga ya kamata ka so ta wallahi. Kan wallahi sai na sola ta wallahi. Ke ni talabijin ne ke wallahi sai na sola yan mata suna na da suna na da bra. Wallahi ka ji suna ila ciye ya mace na bai kamata ci kana ya mata walakanci ba. Wallahi kana na mai na wallahi. Kan na ji. Kai ni ka kare ya wada mace ya mace na baka tada bin na wada maki na ga taba gano ta ya mace na cikin wani. Mace ya mace na kinka bani a miki kishiya. Ke uwar gida suna na Lilfesta ko wajen kallon fit din Humairatu zamana Humairatu ba ta da girman kai ga ta da kyau kuma ga biyayya akwai wani fina za a yi da ita matasa kuma fina-finai za ta fara fesawa muku waɗanda gadon masoyanta na ku ganin su na ni ma wani lokaci da in ci abincin ki na hago mace mai in kalli fit din Humairatu ni ka uwar gida ka bazo Humairatu kai ci ayyar jayala yarinya wallahi ce mun komai kan ma suna na kuma ina son Humairatu ina Humairatu wallahi dole ma ka so kai ci aya Lilfet ka baccin yare nan wallahi ba ta son ka tayi hoto da sabon saurayin da kuma ta turo ma tudan ka da bakin jiki kuma jayin goma ce wallahi tallahi ga dai annabi hoto ta turo mu wannan ta rungume saurayin nada tana turo min da tura ma ubanta wallahi suna na yalo kuma suna na Lilfet na kuwa iskanci amma yana sallah wallahi baki wannan lambar jidda da mi da salma da salamatu sai na kashi kaina bili ban bike wallahi an lamar kuma mai sallah sai na ba shi kashi wani Allah sai ne ka wuce lalle wallahi tallahi Lilfet sai na tuba ga kan wasu mata zaka gaga wallahi ba sun yi ka lalle ya huwa ba ta mai rana ba wallahi yalo da ya huwa ka garo kudin saranki su bace wato duk daga kishin babban jarumin mu dan dambe na dan Najeriya sai mai kudi yau zai dambe babban jarumin mu dan Najeriya yana bukatar abokin dambe ko uban waye kamar ruwa sani suna na dan Najeriya duk uban da tashi hito zan ci uba ne babu wanda nake tsoro suna na Lilfet kuma na kowa is kantin wallahi wallahi sai kun ce wallahi ba da Lilfet ba suna na yalo kuma suna na Lilfet na kowa kantin amma yana sallah na kana ta ba tun ka ce ba mai buge ka gidan ga to gane wallahi sai kun ce ba da Lilfet ba wallahi ba wuli ko gude ne kake sai nan min ne suna na Lilfet a Lilfet a jansu sai to ta kardan majalisa na Kaduna dan majalisa a jansu mawakin nan kan mura ma shin mata Kaduna sun samu aiki a jansu ba su waka musu aiki kuma ga su waka ni kan ne Kaduna sai a jansu kamar kuka sani suna na Lilfet wato ni dama ba aiki na duk aure ina zuwa in yi besti aure in ba besti yanzu aure bai ni nowa matar Bazi da Bashar Kusu da Siniya da Ila da Mitu da Kuri besti duk wanda ke bukatar besti ya toya gane ni har kudin saraki ina biyan besti kamar ma kai mata ta ce mai kanin uban na besti tana musu Lilfet besti muna taimaka ma an gayi ba mu son besti a bar besti Yoni Lilfet ina cikin yanayi don Allah don Annabi Salma ki hankuri kake hadu wallahi bai meke kishi kulli ni bai budo ne da mutun kishi wallahi kai kare mai uku in ka cika ni dai besti ya to auren shi ba besti ganin wakina sai kuma din wakini dai mutu cikin birnin ke bai ke ga kuna da mata daga take bi do mana ba dole sai wato na zagaya na yimi wallahi ban saba irin ki ba kulli tille in ba besti to bai daura auren nan wallahi Kenny Lilfet ban da matsalar mata da kika gani a kira na ga na turo min kuɗi in ba besti bai wai na je a ce a kira shi bestin ya zama da bala'i suna na Lilfet wato baban yalo kuma mai gidan Mr. Bobo wallahi sai ya kai haka wallahi Mr. Bobo wallahi ina wai to Mr. Bobo da zage mana bidiyo na mace inda mati ke bar shi ai karki sake ki bi shi yana faɗa muku Mr. Bobo wallahi ina ko ni baban yalo ka boya da Lilfet ai Mr. Bobo wallahi ina ya riga ya zama babban arewa a dole na bi shi kan darajar mace akan ta sai mu alhamdulillah wayo pizza daɗi boga daɗi a shaga masu kuɗi ka ji suna cin pizza da boga sai su sun kamanta da mu yan Najeriya wallahi daɗi haka ida na daɗi haka kuma to shi na duk wannan an gaba rukun Najeriya wani wai ɗaya ka buga mana da uba take kai ci Allah Lilfet kai da kingin pizza ka kai celebrity kake ko na fancin ka wallahi bancin kingin pizza da ka ayyani kai jiwa da ita manya wallahi an ta da jini muke da katiya ce na dauko abida ba celebrity ba na bi celebrity da gudu ya Allah ka sai da halin da Najeriya take ciki kuma ka san halin da birnin Kebbi take ciki kuma ka san halin da tsohon gari muke ciki Allah ka kawo mana dauki duk wanda baya son ci gaban mu Allah ka mai sai bayan albarkacin Muhammadu Rasulullahi Allah duk din takar da ba dan Allah ya kaso ba Allah sa inda te jawo mai tsari ya matsayi ne sheka da gudu albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ce wai dai masu kudin da gare mu cikin tsohon gari a ce dai yan siyasa da gare mu cikin tsohon gari wasu sun gama primary wasu sun gama secondary wasu sun gama diploma wasu sun gama digiri wasu sun gama
masta wasu ba abin da ba sai ba ce ba aikin gwamnati sannan kuma wutar ga ta nema cikin duhu ma kwana da mu da kawai duk gudana wani irin bakin ciki na an ji albarkacin kaza ta kwaya game da kaji sai hidari amma ko guda ba ta kwaya ba don shekara nawa Allah ka canza mu da su yi ba tsaye. Congratulations lil Pash baban yalo yau an ce guri mai zai cika na cin World Cup baban yalo ka mai shagali da tare da kai. Kwata kwalli shege ya kaza ma jahila wallahi sai kai ma zan yau na bai shagali da gudu babu wanda wallahi sai ke bar gidan. Ina ganin Argentina ta ci World Cup jin kana naga kamar dabba wallahi ko kisa yana yi. Kamar da wasan suna na yalo yana kowa da na dan World Cup wallahi Messi na da World Cup ina ana wasu mutu don uban ka da ni uban ka sai na mutu don wallahi dan adawa ne. Kan ba hadda kai kamar to wallahi baba ni wannan ne mai sa aka magana. Wallahi baba kaga class status don kowa dan Messi dai zaka ta gani ana ta post kamar da o kamar zan saki wala da kai da duk kubar gidan ga Allah kan ba gaskiya Messi bala'i na da yan san yan ba sa da yan Real me yasa su ya kace an shi World Cup din bana hala hadda o ka sai ta gidansu wayo daɗi kai wallahi ina cikin farin ciki wayo ne ayo respect baban yaro ka kabanya mai kana ganin hakki Ronaldo an hecce yau kuma na tuna hakki Moti Mece ya ci bakin ciki ci ko ya yi jin ne kan kamar in kice kai baban yaro idan kana ma hukunci ka hakki ce ka hakki Messi da Ronaldo an heshe su halan baka da hankali wallahi ni dai na bi Mbappe da Messi wallahi ni dai na bi Morocco ne lukula ka hada da addini ya ce ka so musulunci da musulmai kake kafirci da kayarai amma dan uwa haka kai ne wata jahannama na kai da ko sallah baka ci ga zaka min waji to wallahi ban da wajin ka wallahi an ce mutuno na yana kasa raba na bi ne da gudu babu wando da gudu yau za a yi buru ba kamar yadda kuka sani za mu je mu kalli babban jarumin nan namu wato aka Nomiji aka da Hausa Rafa Sambazo ina zuwa wallahi ko zafafa goma sannan kuma da hip hop yanci Allah ina mugun Nomiji kan Nomiji ina yin ka wato babban Muhammad Zain ora kun san waka wata to farko wannan sati kan burama wakan Nomiji mana wallahi ka gano yaro to Allah to anyan Nomiji ina ci in ga ce ka wani chayo a baka dama inda Nomiji na kowa na samu wallahi tallahi ne ma haka Nomiji da dama kuɗi kunna ado ta tufofo